Bilal, yanzu abinda kuka mun kun kyauta kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kairat, me ya kaki nan? Haba masoyina, me abin mamaki don ka ganna a ɗakin nan? Mafarki ba ne, a gaske ne. Wai me haka? Haba kai ka saki fuskar ka mana. Sai ka ce ba namiji ba? Wallahi Allah isa abin da kika mun. Kar ka damu, wannan sabon zama kenan. Kuma wallahi ina so ka sani. Yanzu na fara jin ta ƙaunata yana ruruwa a zuciyata. Don haka shafura minka, ni zan ɗebe maka kewa. Ke wace irin mahaukaciya ce? Gabaki dai wannan abin da kike bai kama da na masu hankali ba. Ka kira ni da duk sunan da ka ga dama. Tabbas, in dai akan ƙaunar ka ne, ni mahaukaciya ce. Ni ce.